Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryen mu da muke gabatar muku a wannan tasha ta mai tara albarka. Insha Allah a yau zan nuna muku yadda za ku bi domin ku kirkiri custom URL a channel ɗinku ta YouTube. So amma kafin mu kai ga shiga cikin shirin namu, ya kamata ku san me ake cewa custom URL. So shi custom URL wani tsari ne da YouTube suka bullo da shi domin baka dama ka kirkiri wato wani URL na daban a maimakon URL ɗin da suka baka a lokacin da ka kirkiri YouTube channel ɗinka. So shi custom URL zaka iya amfani da shi domin ka sauƙaƙa wa mutane wato ziyartar channel ɗinka ta YouTube kai tsaye. So ku biyo mu kai tsaye domin ganin yadda za ku saita wannan shi custom URL. So da farko zaka je ka nemo browser ka. So mu ga nan browser da zamu yi amfani da shi shine Firefox, sai mu click ɗin shi. So bayan mun yi click ɗin shi, so idan ka yi sign da email address ɗinka za ta nuno ma fuska kamar haka. So ka lura za ka ga daidai wanda aka nuna wato wani ɗan biro da wata star wato wanda aka rubuta customization kenan, sai ka click ɗin shi kamar haka. So bayan ka yi click ɗin shi kamar haka, fuska za ta nuno na zuwa ga screen ɗinka ga yanan. So za ka ga wanda aka rubuta layout, za ka ga kuma wanda aka rubuta branding da kuma wanda aka rubuta basic info. So daidai wajen basic info ɗin nan sai kai click na shiga nan kamar haka. So bayan ka yi click ɗin shi, so za ka ga wasu bayanan sun bayyana zuwa ga screen ɗinka ga su nan. So ka lura daga daidai wanda ka ga an sa URL wato channel URL ɗin nan, a ƙasa kuma za ka ga an sa http wato www.youtube.com/channel wato /UC ga nan dai da sauransu. Sannan kuma daga ƙasa za ka ga an sa maka custom URL. So wato wannan URL ɗin da ka gani na farko wato inda ga an sa http ɗin nan wato www.youtube.com so /channel/UC DRB sai P1 da dai sauransu. So wannan shine default channel ɗinka, so wanda wato YouTube suka baka. So sai shi kuma wannan custom URL ɗin nan ga nan wanda ya gani an sa http wato www.youtube.com/c/abduldailytech. So wannan shine wato custom URL da YouTube suka bamu. So amma ka lura su lokacin da kake kirkira wato custom URL already su YouTube za su ɗauko sunan channel ɗinka su ɗora shi a wajen custom URL ɗin. So abinda kawai zaka iya yi, zaka iya saka wasu nambobi na daban, amma ba za ka iya canza ita wannan sunan na misali yanan na abduldailytech ba. So kaga idan kai ba channel ɗinka abduldailytech bane batun da kaga ba lalle bane sunan channel ɗin mai zo ɗaya da naka. So za ka ga cewa wato sunan channel ɗinka za su ɗora a daidai wajen da ga rubuta abduldailytech ɗin nan. So abinda za ka yi idan kana so ka saka wani abin da ya shafi wato kamar nambobi haka, so sai ka shiga daidai wato wanda za su baka inda za ka saka nambobin, domin kuwa farko za su baka wurin da za ka je ka saka wato su waɗannan nambobin kafin ka kirkiri custom URL ɗin. So bayan ka gama sai ka yi clicking ɗin done, shikenan. So wannan shine hanyar da za ka bi domin ka creating ɗin custom URLs. So daga wannan lokacin da ka kirkiri custom URL ɗin nan, za ka iya copy ɗin wannan links ɗin na misali ga nan na shi custom URL ɗin, ka je kai pasting ɗin shi a wata abin da ya shafi wato browser domin ka jaraba. So misali bari mu baku misali da wannan, bari mu wato copy ɗin wannan www.youtube.com /c/abduldailytech ma'ana wannan custom URL ɗin domin ku ga yadda za a baku. So zai zo daidai da wannan wato default URL ɗin naku. Okay, bari mu je kan wannan wato search place na wato YouTube na browser mu, sai mu click ga nan, sai mu pasting ɗin shi wannan URL ɗin da muka kwafa ga nan, sai mu click okay. So kun ga nan ya fito. So bari mu click na shi. Okay, so kun ga nan ta bude shi.
so haka ma wancan wato shi ma duple URL din zaka yi amfani da shi ne shi ma haka already da haka za ta baka. So shi wannan zaka iya amfani da shi ne domin ka sauƙaƙa wa mutane ziyartar channel ɗinka, ma'ana yayin da wani yake son ya ziyarci channel ɗinka kaga ba dole bane sai ya saka waɗancan wato nambobin nan da kuma kalmomin nan na shi wato duple URLs, kawai zai iya amfani da wannan wato custom URL din naka domin ya ziyarci channel ɗinka kai tsaye ba tare da ya sha wata wahala ba. So bari kuma dan sake nuna maku wani abu. Okay, wadan jira. Okay, so idan za ka yi deleting din wato shi URL custom URL din naka, so za ka ga akwai daidai wanda ka rubuta delete din nan, sai ka shiga kai deleting din shi kenan ba tare da ka sha wani wahala ba. So wannan shine hanyar da zaka bi domin ka kirkiri custom URL a channel ɗinka ta YouTube, kuma wannan shine zai sauƙaƙa ma mutane domin ziyartar channel ɗinka kai tsaye ba tare da sun sha wata wahala ba idan ba su san URL na wato duple URL na channel ɗinka ba. So kaga wannan shi zai ba su dama domin su ziyarci channel ɗinka kai tsaye da zaran sun shigar da wannan youtube.com ɗin nan /c/ channel ɗinka shikenan. So wannan shine ƙarshen shirin namu, da fatan wannan shirin namu ya burge ku sannan kuma ya ƙaratar da ku matuƙa. Ƙarshen shirin namu kenan, sai wani lokacin da Allah ya saki sada mu da ku.